maƙiyina? Ina, ai wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba. Mutumin da bana so bana ƙauna, wai a ce har yau ni ma da kaina nake mafarkin ina son shi. Kuma ma muna ta waƙa mana dariya, ina mai dariya yana min dariya. Wallahi tallahi haka ba zai yi ba. Gaskiya Hausawa fa sun yi gaskiya. Da suka ce mafarki ƙarya ne. Yau ni na ga ƙarya. Bari ma in tashi shan wannan ya ishe ni. Dan gyangyaɗi ya ƙara ɗauka na ban san kuma abin da zan je in gano ba. Ciao. Ke, ki san wasan ki ne? Sai ka ce wani faɗo. Ni ma ni ina wasa da kai ne, ka duba tsabar shiga ta ka ce mun wai kana wasa da ni? Kina lura gidanku ba manya ko? To ai ni ne nan babban kaina. Matsalar yin ƙauyen nan kenan fa, in ka shigo ƙauyen nan hutawa duk yasu da mutane fa. Lalle ga dan birni. Shi yasa na ganka a haka, ji wani gashi inda ya gashi. Dan Allah aje ayi aski. Kai ko zafi ma bai ishin ka da wari doyi, bai isan ka? Ke warin jikinki ma bai dame ki ba sai na kaina? Na lura baki da kunya ko? Na lura baki da kunya ko? Zan kakkarya ki fa. Za ka karya ni? Bal zan balla ki. Ya ka gani? Ya ka ga dantse? Da ni za ka yi? Ai wallahi baka isa ba. Wanda kawai ka ja wannan wankan da kai kana kama an jika kaza a ruwan zafi. Kawai ka tafi. Bari nan da Allah ki wuce ki tashin mu anya da Allah. Wallahi sai dai ka bari. Wallahi ya dai ka tafi. Ko in tara maka yara a maka ihu. Gidanku ba manya kenan. Ai ni ce nan babban kaina. Na fahimci baki da hankali amma zan yi maganin ki. Ha ilallah, ha ila. Ke. Kenan sai ki ce kin daina zuwa gidan nan. To idan kin ga daina zuwa gidan nan, wa zai dinga mun fita? To idan ma ba zo ba gidan nan, ai sai ki bi mu gidan nan. In kika zo sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni ina gudun abun magana. Kin san abun magana bai ma yan karkaran nan kadan. Gashi nan dai in nazo gashi shawarar da nake baki na arziki ne yadda zaki ji daɗi amma ba a gane sai a dinga da mummunan to amma dai dan Allah dan Annabi wannan wanda muka fara mu karasa shi a cikin gidan nan shikenan to zan zauna zan yi tunani in na koma sai in san ta inda zamu kullen da zamu in san da me zamu mu gama cin maburin to ai ke ma ne ai ya kamata ki majarmu ai mijinki ne za a yi wulakanta kawata kwantar da hankalinki menene zai dawo ya same ni ba dai ke ya taba ba ai zai dawo ya same ni cikin gidan kwantar da hankalinki ya zama bitan da kika mun ya zama na banza kenan Sani mai ya yaran kirki. Zo ka ji mana.
Amma dai yau baka wanka. Na yi wanka yanzu nan yayana din ka kai min wanka. Ke samu turaren da yayana ya zo daga shi daga Lagos da duk garin na ta kanshi ba. Duk ni ne nake kanshi a gaskiya shi yasa na ji ka ta doyi ka ba da wallahi. Ai ka ga dole ba ku fa wanka. Kyau. Afriko na wallahi sai na ga yamma anti na sai sun mini. Yaro kawai ya zo ya faɗa gari da ɗoyin wari da wari za ka ce wani kayan. Ruwan ma na fasa. Ruwan ai dole ba. Ba na yi maka gargadi akan yarinyar nan ka rabu da ita ba? A kai ka isa karba da ita ne? Da nawa kuwa? Kaga, kai ka taba ganin an raba hanta da jini? Suno na ga raba hanta da jini, ka je kwata ga yadda ake raba hanta da jini mana. Kwata ka ce, wannan kuma halitta ce wanda Allah Ubangiji yake halittan masoya guda biyu. Na rantsi da Allah idan baka fita daga cikin sabgar yarinyar nan ba sai na canza maka zubi, kana ji na ko? Duk ƙauyen nan da kaf jama'a da suke cikin wannan ƙauyen ba mahalukin da ya isa ya raba da wannan yarinya. Babu bukatar da nake. Babu bukatar da. An ga maka, wai yace ba. Wai ke. Waye ji kaka? Bayan auna mana wani fita kawai ta kamanta wana min rawan yawai ban yi wanka ba. In ji autar. Tsarin auta ya fara yawa a cikin garin nan. Abin na ta ma ƙara ma yawa ma yake ya isa kai shiru. Kai shiru ka bari ya Bello ya dawo. In ya Bello ya dawo gidan nan wallahi za ta rena kanta. Daga yau in ka bata ba za ta saki maka wulakanci ba. Ka daina kuka, na san abin da zan yi, ina zuwa. Zo, bani. Da zuwa. Yaya na ganka a firgita haka. Gani? Na yi maganin gara ne in gaya miki. Dan Allah yaya? Allah. Kai amma gara kai mishi. Amma gaskiya gara kai mishi duka. Amma dai baka ji mishi ciwo gare ko? To kuma na ji mishi ciwo ai na make shi da abin da ya faru ma ya faru. Yaya ka zuwa kulle mana kai ne. A garin nan wai sai kama ni. Me aka dafa a gidan nan? Ai abu mai dadi amma ka fara a bar ƙaunata, a kullum ƙara ƙaunar ki nake. Wato a duniya ke ce mace da na fara so bacin mahaifiyata, wacce nake ƙauna, nake kuma muradi.
kin taho wannan hai kina huhura mutane haji dama ke da kika zuba wa kanina ruwa